بسم الله الرحمن الرحيم مي دواكي سو دون الله ما تحب في الله دا وني زي تشي مكا مي دواكي سو دون الله ذاك امسا دا تشي وابا بيني غدا هدو ذاك سو سو دون الله غا سو ادون قولي كمر حكا ايوكا ما سو ايكي زامن لي لوكتي ودى الله تعالى يكي سنسو ايكي شين دوك ابين دا شريعة تزو دا شي kamar sallah da azumi da haji da zakka da tauhidi na biyu mai aiki kamar annabawan Allah da manzanninsa alaihi musallatu wassalam mala'iku salihan bayi daliban ilimi da dukkan mai tauhidi mai aiki ga Allah lokatai waɗanda Allah ta'ala yake so kamar ɗaya bisa ukun dare na ƙarshe kamar watan Ramadan wurare waɗanda Allah yake son su kamar Makka Madina dusin Uhud da sauran masallatai wallahu ta'ala a'lam.